wani bayani Salisu Shaban, ce mini kaman Salisu Shaban ya karanta littattafan shehu ya wanga, amma wani batun miyo, wani batun kazanta da kake faɗi, wani ka ce wai wanganga. Shehu Barhama yana kallon ka zai cire miyau. Mutane duka kowa na da bacteria cikin bakin shi, ba mutum da bai da bacteria cikin bakin shi. Sai cire miyon shi she baka kasha. Kowa na da bacteria cikin bakin shi. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kada ne aka ce komin shi tsalki ne. Komin jikin shi tun ƙasa har sama tsalki ne. Kuma riba ɗarikar tijaniya. Ka iya kai sallah baka ɗarikar tijaniya, amma baka kai ɗarikar tijaniya baka sallah. Saboda sallah ya girmi ɗarikar tijaniya, shi sa ku bar mana ƙarya. In baka ba mu duka mun fita cikin ɗarika. Mu koma sunna. Mu je mu zauna. Mu yi istighfarin mu da la ilaha illallah, don abinda muka sani ɗarikar tijaniya kenan. Ba ƙarya wani mirako yanda arna ke mirako yanda su obofo ya sunan su ne, obin ne muke na obofo. Kaji wai malami ya zauna, ina zuwa bari submit wanga magana ƙari. Ai akwai magana amma bari submit wanga magana. Kaji malami ya zauna ya rasa wani magana da zai yi, she yayi ƙarya ya ce wai in Allah yayi nufashi. In Allah yayi nufashi wai she sa ma Annabi Muhammad. She Annabi Muhammad ya sa ma ya sunan shi Shehu Tijani. Shehu Tijani ya sa ma Shehu Barhama. Shehu Barhama ya zo ya raba ma duniya. To yanzu da Shehu Barhama ya rasuwa ke rabawa. Kai ko Salisu Shaban ke rabawa ko yanzu da Shehu Barhama ya mutu. Salisu Shaban shi ke raba iskar. Ko ban zagin ku wani duruwa ka buro ba ka. Ban zagin ku. Amma abinda kuke yi no zan dokin gaya muku. Yanzu da Shehu Barhama ya rasu shi ake zuwa a busa manufashin ya ba duniya ko. Wai menene? In aka yi kuɗi kina ji. Sha ka wasa hannun Shehu Barhama in yayi sanyi. Shehu Barhama ya raba. Me yasa da Shehu Barhama ya raba bai baka wani ba? Wannan arziki me yasa bai baka wani ba? Ko ina ka tafi Shehu Barhama ya zo kuɗi yayi sanyi hannun shi ya raba. Kai baka samu wani ba. Duba ku bar mana ƙarya. Ku bar mana ƙarya, mun gaji da ƙarya. Yanzu muna bidan malumma masu ilimi kamar su Malam Ridwan. Kamar su Malam Ridwan da ke waye ma mutane hankali cikin ɗarikar Tijaniya. Mu wa'azin su muke son mu jiwo. Irin su Shehu Makari, Professor Makari, irin su muke son mu saurari wo. Amma wanganga kana ji gata nan ɗarikan ga ba mu son mu ji. Wanga tsiyanku ya bari ɗan sunna in suka zage kuma ba ku ya kuyi magana. Shegantakan kunga wallahi ba don tsiyan da ɗarika ke cikin gaba. Da Anas bai zuwa ya ce wai ɗarikar Tijaniya ya kawo coronavirus. Allah yana zagin ku ba ku ya kuyi magana saboda tsiyanku da kuke yi. Ranar da nake video wani wawa ya zana min wai me yasa ban zuwa zage Anas yi dan Taufiki. She na kare da ku tukuna. Ai ku kuka bari Anas ya samu dama. In ya zage ku, in ya kare, in yayi wani video, in magana yayi dadi ciki she ku yanka ku zo kuna ta share. Ku no kuke in yayi magana mai dadi she ku zo ku share. She yasa tunda kuna share abin shi, dole ya ga kamar ai abin da nake musu gama sun fara amincewa da ni suna share abina, dole wata rana kuma ya bi ciki ya zage ku. Ɗarika na babana ne balle Anas Taufik ya zage ɗarikar Tijaniya ni zo yi faɗa. Mu duka mun zo mun iske ne. Ku yi abin kirki. Malam Ridwan da bai ra'ayi da irin maganar iskocin gaba ki ga sun ce mai wai mun kirfaila bane. Ni ma mun kirfaila ne na bi Malam Ridwan. Assalamu alaikum.